So shi variable, abin da muke cewa variable shi ne ma'aji kawai, a taƙaice in ce muku ma'aji. Duk abin da aka ce ajiyar abu ake a ciki, kaga kenan za a zo a tambayi wannan abu. So kenan yana da matuƙar amfani. Wannan ma'aji shi ne variable. Okay, bari na variable. Okay, variable. So abin da yake faruwa shi ne, a duk lokacin da ka haɗa variable, wato kwamfutar za ta haɗa wani ma'aji ne. Kamar yadda na fara ba da misali, ina da variable mai suna num misali. So sai na saka 10. Duk sanda in zo in ce wa kwamfutar ta, ko kuma nake buƙaci na bayyana wani abu a kan screen, sai na buƙaci na bayyana wannan num ɗin, to daga na rubuta mata meye num, kawai za ta ce 10. Sabida haka shi wannan suna ne kawai na inda aka yi ajiyar, sai kuma abin da aka yi ajiyar shi ne abin da aka sa a ciki. So akwai abin da muke cewa variable declaration. Variable declaration shi ne haɗa variable. Variable declaration shi ne haɗa variable. A yaren PHP yanda ake haɗa variable shi ne ana fara da alamar $, sai sunan variable ɗin a haɗe da shi. So yanzu zan iya cewa variable, ko kuma duk abin da ka ga dama a nan za ka rubuta. Bari rubuta K. So wannan shi ne sunan variable. To sai ka saka alamar statement terminator, kamar yadda na ce. To yanzu haka ka ƙirƙiri variable. Wannan shi ne variable. So wannan ma'aji ne kawai, ka ƙirƙiri ma'aji mai suna K. So yanzu za ta samu wani space a kan kwamfuta, kawai ta ƙirƙiri wani space mai suna K, amma kuma ba komai a ciki, null. Shi muke cewa null. Za ta ƙirƙiri space, ba za ta sa komai a ciki ba, null kawai. So wannan shi ne variable declaration. Sannan akwai abin da muke cewa variable initialization. Variable initialization a yaren programming shi ake cewa sanya data a cikin variable, wato sanya abu a cikin variable. Haka ake rubuta shi, initialization. So shi ne sanya abu a cikin variable. A nan abin da muke so a sani shi ne, okay, kamar in ce K equals to Khalifa. Okay. So wannan shi ne variable initialization. Yanda ake sanya abu a cikin variable shi ne, farko sunan variable, na biyu assignment operator. Assignment operator tana daga cikin operators na wanda za mu zo mun darasi a kan operator. So wannan ba kamar yadda ka saba sani ba ne ka ce equal sign. Wannan assignment operator ce da ake amfani da ita wajen saka abu a cikin variable. So wannan shi ne. So in ka saka ta, to duk abin da ya zo gaba shi ne abin da za ta ajiye a cikin variable ɗin. Duk abin da ya zo gaba shi ne abin da za ta ajiye a cikin variable. Sannan kuma abin da nake so a gane, wannan za ka iya ka goge shi, kawai kai tsaye lokaci ɗaya za ka iya yin initialization da declaration da initialization kai tsaye a lokaci guda. So sannan yanzu kenan duk sanda muka tambaya menene K ɗin nan, kawai za ta ce Khalifa. Yanzu mu ce echo K, ta bayyana mana meye K. Okay. Error. Mun fuskanci error. Echo, sorry, ban ƙara shi ba, echo. So kun gani, duk sanda muka ce mata meye K, za ta ce Khalifa, za ta bamu Khalifa. So wannan shi ne variable. Shi ne abin da aka fi amfani da shi a yaren programming, sabida dole sai ka ajiye abu sannan za ka yi amfani da shi. So shi ne. Sannan akwai bambanci tsakanin
number da kuma rubutu. Wannan text ne wanda kuke gani, text ne wanda muke ce masa string. Nan gaba in muka zo data type za ku bambance su. So a yaren PHP za ka iya saka yanzu kamar in ce age, zan ƙirƙiri variable mai suna age sai in sa 20. Shekaru na 20 zan ba haka. So a nan age. So a nan gurin za ku ga cewa akwai bambanci. Bambancin shi ne nan gurin na sa shi a cikin double quote, nan kuma na bar su a waje ba tare da na saka double quote ba. So wannan shi ne bambancin number da kuma ainihin rubutu alphanumeric ko kuma string kaɗai ko text kenan ko kuma alphanumeric alphanumeric. So yanzu nan gurin da in ce echo age kaga kenan za ta bayyana mana wannan 20 ɗin, ko da yanzu ban shiga ba kun san abin da zai faru. So bari ku ga, so kamar yadda kuke gani ga shi nan ya bayyana 20 ɗin a kan screen. So wannan shi ne bambanci tsakaninsu. Sannan akwai abin da muke cewa concatenation. Concatenation shi ne haɗa variable da variable. Concatenation shi ne haɗa variable da variable. Yanzu ina da variable mai suna Khalifa. Yanzu Khalifa F misali in ce Khalifa first name, Khalifa L, Khalifa last name kenan. In ce Ali. So ina son bari in maida capital ɗin nan saboda sunana ya fita da kyau. So ina son zan haɗe wa'innan variable ɗin guda biyu. So zan haɗa wani variable misali in ce name is equal to in ce Khalifa KF kenan. To concatenation shi ne haɗa variable da variable. Alamar ɗigo kawai ɗigo za ka yi dot. To wannan dot ɗin da kai kana nufin abin da zai zo gaba ta haɗe shi da na farko KL. So yanzu me za mu fahimta a nan kenan? Wannan variable ɗin kenan mun saka masa abin da yake cikin wannan da abin da yake cikin wannan ko? So wannan shi ne hanyar da za ka bi. So yanzu idan na bayyana wannan on screen zan iya haka in ce name, za mu ga Khalifa Ali, ga shi nan Khalifa Ali kun ga sun haɗe mana variable ɗin guda biyu gu ɗaya. So wannan shi ne. So ko a cikin nan ɗin ma za mu iya yin haka wajen cikin nan ɗin. Ba sai mun haɗa wani sabon variable ba, za mu ce KF dot sai mu ce KL ko? So okay, za ta bamu the same abu ga shi nan kamar yadda kuke gani. Okay, so tunda har mun fahimci menene ainihin shi wannan concatenation, bari mu yi amfani da HTML a cikin nan. Okay, first name. Yanzu haka in na bari a haka zai bayyana first name da wannan ɗan alamar ɗigon a gaba. So zan yi haka sai na yi haka ko? Okay, yes haka ne. Zan yi amfani da wata feature da muke cewa interpolation. Okay, KF dot zan ƙara yin wani rubutun a gaba. Bari na sa break line kenan ya sauƙan mun layi na gaba. Okay, first name break line. Okay, to kawai zan iya yin wani rubutun a ciki. Last name. Sunan variable na ƙarshe KL ko? So a nan abin da muke expecting shi ne tunda browser ce, yana wannan HTML ɗin zai bayyana. Wannan amfaninsa daman mun sani a yaren HTML shi ne ya sauke rubutu ƙasa. So yauwa kamar yadda kuke gani ga shi nan first name Khalifa, last name Ali. So wannan shi ne. Za mu iya amfani da wata feature da ake ce mata
akwai abin da muke cewa interpolation, variable interpolation. Wannan kalma ta echo ko in ce function na echo ɗin nan iya da wani abu, za ka iya amfani da double quote ɗin nan guda biyu ko kuma ka yi amfani da single quote. A yayin da na yi amfani da single quote da bambanci tsakanin amfani da shi da double quote. Single quote yana ba da dama a yi amfani da variable interpolation, shi ne ba da dama akan wani variable da ka saka a ciki ya yi aiki kai tsaye kawai ta bayyana shi. Bari dai na yi shi in practical. First name sai in ce KF. To wannan variable ɗin kamar yadda kuke gani, yanzu a haka abin da muke tsammani shi ne ai za mu ga cewa ta rubuta first name sai ta sa kawai KF tunda kawai rubutu ne muka yi a ciki. Ba za ta wai duba ta ga me ba tunda ainihi ba concatenating muka yi ba. So yanzu za mu ga yanda abin zai faru. Wannan yana ba da dama a yi variable interpolation. So kun gani first name ta rubuta Khalifa. So inda a ce mun yi amfani da single quote fa. Single quote shi kuma kawai abin da aka rubuta mata a ciki shi ne echo zai bayyana. Kun gani first name kawai KF, $ KF. So wannan shi ne, wannan yana ba da dama a yi variable interpolation. Okay, yanzu bari za mu iya yin haka kenan kuma ya ba mu sakamako ɗaya irin na ɗazu yanda muka yi. KF first name last name KL. So kuma yanda kuke gani ga shi nan first name Khalifa, last name Ali. So wannan shi mun manta HTML ɗinmu, za mu iya yin haka domin ya sauka layi na biyu BR7. So ga shi nan kamar yadda kuke gani, wannan shi ne ka ga ya ba mu dama mun yi variable interpolation. Za mu iya mu ɗan tsaftace abin tunda za mu iya sa first name B, last name ma haka dan yi kyau B. Okay, good. Mun gani ga shi nan abinmu ya bayyana yanda muke so. So wannan shi ne variable interpolation da ainihin wannan double quote yake ba da dama a yi. Okay, wannan double quote yake ba da dama a yi. So shi ne duk sanda kake so ka yi variable interpolation to ka tabbatar ka sa wannan alamar double quote. Wannan kenan. So wannan shi ne. So fa a cikin wannan bidiyon ga shi nan dai mun tattauna abubuwa masu muhimmanci sosai, masu matuƙar muhimmanci. Kama daga variable declaration, variable initialization, assignment operator, concatenation, variable interpolation. So wannan shi ne, za mu tafi bidiyo na gaba wanda za mu tattauna akan data type. Sabida duk wani abu da ka shigar da shi a cikin wannan variable ɗin akwai bambanci. Kamar yanzu na ce age, na sa 20. So wannan variable ɗin abin da yake ɗauke da shi ya bambanta da wannan. Wannan rubutu yake ɗauke da shi, wannan kuma number ce. So wannan string ne, wannan kuma integer. So za mu zo mu tattauna a kai. Akwai bambanci, sannan akwai bambanci tsakanin amount 1.00. Akwai bambanci tsakanin wannan mai ɗigo a baya da wannan. Duk suna da bambanci, za mu tattauna duka a kai.